billahi allazi la ilaha illa huwa duk wanda ke jihar Kaduna man Nasir ɗan Rufa'i bai zame mai wa'azi ba ko har abada ba wani wa'azi da za a yi maka akan yan siyasa ka kare yadda har abada kun manta anan na fada muku kujera aski ce zai sauka lokaci yayi ko bai yi ba sai da muke sati 13 ya haramta mana sallar juma'a kan cutar ƙarya ma anzalallahu biha min sultan to yau juma'a nawa yayi a prison shi juma'a nawa yayi jama'a ku ci yayi Allah wallahi ku ci yayi Allah aina Allah subhanahu wataala ya ce wa sayalamu allazina zalamu wa sayalamu allazina zalamu ayyamu qalbin yanqalib Allah ya ce wa sayalamu allazina zalamu da sannu wanda suka yi zalunci za su sani ayyamun qalabi yanqalibuna a wace majuya Allah zai juya su a wace majirkita Allah zai jirkita su shi tashi tayi kyau waɗannan azzaluman ku jira ku ga yanda Allah zai yi da su لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا فالظلم يرجو عقباه إلى الندم تنام عيناك والمظلوم منتبه يدعو عليك وعين الله لم تنم كرك سكي كذلك wani dan ka samu dama da iko karka sake ka zalunci wani dan Allah baka shugabanci karka yadda ka zalunci wani dan yau da kuwa ke yi fazulmu shi zalunci yarju uqbahu ila an-nadam yana mai da makobar mai yin shi zuwa ga nadama tanamu ainaka ka kwanta ka zalunci mutane idanunka na bacci wal mazluma muntabihun wanda ka zalunta yana farke yad'u alayka yana tarokan Allah akanka wa ainillahi lan tanami su kuma idaniyar Allah ba sa bacci